الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أمة المسلمين من أمك وديك الله سبحانه وتعالى تعالى دين صلاتك من دان الله صلى الله عليه وآله وسلم يومنا جمعة خلو قوات رمضان يجرى من دان الله صلى الله عليه وآله وسلم نادي شكرا دوبو دلري خلو دا أربعين ديبيو muna kuma 16 ga watan April ya 2021 idan ba a manta ba jiya mun tsaya kan aya ta 200 da nawa na'am da 74 za mu tashi yau 275 insha Allah ta'ala da fata abun da za mu fadi don da za mu saurara Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتقبله الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم الله سبحانه وتعالى يقول الذين يأكلون الربا ولن تزكي شن ربا لا يقومون بزاس تاشقوا بها القيامة با إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس فأتي كما يدى وأن الشيطان يبقى الدشي نشافع الجنون يكي تاشي يكي تاشي ذلك وأن يفعلوني بأنهم صوى دسور قالوا صنع شيوا إنما البيع مثل الربا أيسا ندي كاسون شي كتن كتن ربان يأي وحل الله البيع الله يا هلتا كاسونشي وحرم الربا يا حرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه دك وندا وازي يزو مسا دك الله مالتشنسا فانتهى سيحنو يبري فله ما سلف ابن يوشي يا زمناشي وامره الى الله lamarinsa na ga Allah wa man ada amma duk wanda ya koma ga cin riba bayan saukar ayar to fa ulaika ashabun nar wadannan sune ƴan wuta hum fiha khalidun za su dawoma a cikin wuta Allah ya karimu da karesa wannan aya ita ce aya ta farko tun Fatiha zuwa nan wannan wadda ke magana kan riba riba ba a buƙatar dogon bayani domin yi karatun riba cikin littafin mu na fiqhu ko mun yi a risala mun yi a muwaddama da sauran littafin da muka karanta
amma a takaicen takaitawa a kasar Hausa abinda ke cewa riba kudin ruwa shake cewa riba a kasar Hausa me yake nufi da kudin ruwa ma'ana karanta mutum 10,000 ya tashi biya ya biya 11,000 an gane ko makamancin wannan to a ka'idar shari'a idan karanta mutum 10,000 ya biya ka 10,000 da naira daya karin nawa ka cire ba sai dai idan ba ku son yin sharadi da shi ba wane zanen ta ba 10,000 zuwa lokaci kaza in ka tashi biya na 10,000 za ka biya ni da ya tashi biya shi sai ji daɗi na yadda ka rufa mai asiri wasu ne ke cikin wahala sai shi kaga 10,000 nan su naranta kaga 3,000 din nan godiya ce wannan halal ne ka amsa kufaci wannan don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ranci akwai a ɗaya a hannun bai yahudi da manzon Allah ya tashi biya ya ce ya bashi awaka guda biyu sabis ka ce ya rasu la'ai ka asa ce eh ɗaya ce na amsa ɗaya ta godiya ce an fashe wannan karatu so ana so kai wannan ka ba rancen kuɗi kai ne aka babban ni'ima ana so ka nuna godiya ko da baki ne ka gode kai addu'a ka sa albarka in ko da hali ma ka nuna godiya a aikace to ka nuna yaron ta ma 20,000 ka tashi ta wawa sai ka tawo 20,000 da wata ika za a hannunka an fahimci wannan to ga 20,000 wannan kuma a yanka a yi bude baki wannan shari'a na son wannan to amma mu a yau wani karatu tuma na yara umar ta kai yahu abuwa wai ba yanka abinka na hannunka a yau idan karanta mutum kudi to sai da Allah hidda ka illa man rahima rabbuka ba magana ya ma godiya ba ya ma biya ka kudinka sai ku kama walanke ne da shi sai ya nuna ma cewa shi dan birni ne bari sai kaza bari sai kaza bari kai wani ba sai dai fa ka gyara shi sai Allah ya isa kuma yana da shi ba bai da shi ba akwai wanda idan ka bi shi ka bi shi inda ka fa karha abun sai ce to shike nan sai ka gyara shi ko ka sha Allah ya sa ai Allah ya sa din kuma idan Allah ya sa kai ma ka san kin garin na'am kai ma ka san kin garin ka gyara cewa mutun ya ki banka kudin ka ne da gangan ba bai da shi ba dewa to sai ka ce wa bagada ko na mutuwa ne kawo kudi kar ku amsa ke wani ina mishi kudi to ko na mutu ya kawo kar ku amsa ku ce sai mu hada can ya biya to kaga in tsiya ce kaga ai kai yanzu ka mai ta mai lasin dan zai biya ta tafi tsada Allah ya sauke to cin riba a cikin jahiliya wani abu ne wanda yake common wato abu ne wanda yake sananne kawai su yadda suke yi idan karanta mutum 10,000 zai biya karshen wata dan lokacin yayi sai ce to wane zaka biya kudin nan ne ko ku dan daga ma kawa sai a kara ma kai me kudin ne zaka bashi ta yi kai zaka biya ta yi da kanka wane kana son ka biya kudin nan yanzu ko ku bari sai wata mai zuwa sai ka dan kara 3,000 ka ko 4,000 to yawanci zai ce a to an kara ma to sai ka kara me shi ma sai karo ma kudi an fahimci wannan to shi kuma bature yahudu tuba babu to gaba ɗaya ma sai gina ta talazikin duniya a yau akan riba din kuma dan gyara riban zama sai kira shi sunan interest an gani asalin interest a turanci ai ba riba ce interest ba eh wato mana bukata wanda kusan kwana da shi I have interest of something misali ina da sha'awa abu kaza sai ya canza wa riban suna sai bai da shi interest wato na bane wanda kowa zai yi sha'awarsa an fahimci wannan sai gina tattalin arzikin duniya kan riba to malaman musulunci sai suka dinga jan hankalin musulunci a kawai da fa wanda ya ci riba kada wanda ya ci riba
to ana tafiya ana tafiya to dama mun da Allah ya ce ba za a gyara ba sai an canza wa riba suna to zaka samu su shedanu su kuma yanzu suke cewa a abin da yasa an rake fin ku kudi su suna cin interest ku ba ku ansa sai sauki ba da talauci saboda haka ku tashi kuma ku cire ba dan ku yi kudi yadda an rake kudi to ga wannan karatun molan kace kuma karatu shedan ne a to in dai maganan yadda an rake kudi yakan ma za mu yi kudi to da mu da su makoma mu da yake yana giya mai na'am dama Allah ce ya alamuna zahira min alhayati dunya wa ma anil akhirati mughafilun sun kware akan sanin duniya in zaka lura ai banki bata asara na'am ai bata asara in ka ta asara wasu su saci kudin amma inda hudda za ta yi da kai ita ke a sama in zaka aje kudi ita ne a sama in rance zaka asa ita ne a sama domin tsari ne na menene na yahudu to idan kai yanzu kai yadda aka wanke kwalwarka cewa kai ta cire ba matsala dan kai kudi to ka bari ka lalace shikenan sai ka je ka samu ka gina gidajen kiya tunda gidajen kiya ba sana samu da kudi ko na'am ka gina gidajen karuwai su ba sana samu da kudi ka shiga caca ko da online ne na'am su ba sana samu da kudi to musulmi yake ya kasar kishin riba Allah ce allazina yaakuluna riba wanda suke cin riba la yaqumuna ba za su tashi ba kajal kiyama yan yar kiyama jama'a ko wanda bai tashi ba na'am yawma yaqumun nasu kowa zai tashi gaban Allah to su ba za su tashi ba illa kama yaqumul ladhi yatakhabbathu ash-shaytan min al-mas face kamar yadda wanda shaydan ya buge shi daga shafar aljanu yadda yake tashi na fada ba farfa da yake nan ba me farfa daya aljanu yake shafar shi ko da yake su suwa ne su sun ce ba aljanu bane ba me kuka ce ne ma na'am me kuka ce wani hanyar jini ne ko yayi na'am to ka duka kajugo eh abin da nake uba kajugo eh eh yake to ko ma uba ba ne ko lo a fara ne ku sani to Allah ce din me cin riba ne bi ta shal kiyama face na tashi da faduwa farfada yake nan jama'a ka tashi al kiyama lafiya lo ya ka kare balle muka tashi kana farbaliya wannan alama ce ta farko me ya ba su wannan dhalika bi annahum qalu domin sun ce innamal bi'u mithlu riba yo ai ce ne kai ya ma kamar riba ce ka kalli wannan tarkibin asalan ba haka ake larushin bai tunda kiyasi suke son su yi kamata ya su ce innamal riba mithlu bai tunda ai cinikayya shine asalin riba ce yake sa kwatanta da menene cinikayyar amma sai suka abin da ake cewa a balaga kamar shi na karatu tashbihul maqlub tashbihul maqlub shine ka dauki mushabba ka mai da shi matsayin mushabbahun bihi dan tsabagen halatta riba din me ba su ce ribar kamar kasuwanci take su ce innamal bai'u mithlu riba ai kasuwanci ma kamar riba take wato kamar riba ita ce ba asalin kenan ko fa cikara sannan sai Allah ya ce to ƙarya suke wa ahallallahu al-bai'a ai Allah ya halatta saye da sayarwa dan amfanin mutane ka saye da gero wancan ya saye da rogo wancan ya saye da takalma na'am wancan ya saye da kwanoni wancan ya saye da roba Allah ya halatta domin dan adam bai rayuwa shi kadai dole akwai da abin da yake da bukata ba ya da shi to sai ya je wajen wanda yake da shi sai ya bada kudi shi sai a bashi wanda yake so in kuma a da ne rashin da babu kudi to sai abin da yake cewa trade by barter ni ina da masara ina sa ragon layya
Na'am? To sai in ba da buhun masara daya ko biyu sai mai rago ya bani rago. Shine tray by water. Lokacin babu kudi. Musulunci ya yarda da wannan. To Allah ya halatta cinikayya. Amma wa harrama riba ya haramta riba. To da abinda Allah ya halatta, da abinda ya haramta a ce daidai suke. Na'am? Sai Allah ya ce faman ja'ahu mu'izzu min rabbihi. Duk wanda wa'azi ya zo masa daga Allah malicin sa da yana cin riba sai ya ji wa'azi fantaha sai ya bari sai ya hanu falahu ma salaf duk riba da ya ci a baya Allah shi mun bashi kyauta ka ce a da ciyar na Allah kuma ba za ce ka kawo ba an ban mai amma fa wa amruhu ila Allah lamarin sa na ga Allah in ya ga dama ya mai azaba in ya ga dama ya mai gafara kuma ka rasa mako ya tuba ko tuba ba to in an ga dama a mai gafara in an ga dama an ga dama a mai azaba to ina ga kuma wanda bai tuba ba ka san wannan jisan ne sha azaba shi tun da wanda ya tuba ma dan ka san girman riba fa amruhu ila Allah sai an ga dama a yahi mai in an ga dama kuma a tambaye shi sai Allah ya ce wa man aada amma duk wanda ya koma bayan da ya ji wa'azi wani malami ya ja larucin banza da na wofi an gane ya ma shigo shigo ba zarfi ya ce kyali malamai ba su waye ba ne ba ba su san current issues ba ne ba na'am su malamai they are not wise financially or economically or globally shi ke nan sai halatta ma riba sai ka koma riba to Allah ya ce to in an je lahira bai yi fil da kai fa ulaika sabun na dan wuta ne hum fiya khalidun kuma da dawama za su yi a wuta yadda kafiri zai dawama a wuta haka mai cin riba in ya mutu ka zai dawama a wuta saraka jama'a a guji riba an fashe na karatu a guji riba wani gina ya tamba to ga ta malam to yanzu ya zaba da bankuna ina hannunka da su ka kai masa ajiyar kuɗin ka a ka ba kuɗi gida ne su zo su sace ka da kai da kuɗin na'am ka kai ajiyar kuɗi tunda bai da za ka yi ya zama larura kenan in san dora interest sun ce da su suka sani in ko kai suka ba interest din to an shi interest din kana jina da kyau wannan shi ne fatawar malaman duniya ka an shi interest din da ka aje account ai account din kana biyu ne ko akwai current akwai saving savings ake samun interest akan shi ko in ka ajiya a saving account za ka interest to kaje an so kudin an so da interest din amma kada ka ci kada kai me kai amfani da shi ta hanyar da zai amfani al'umma amma ba lada sai ka rasu wani ja ko ba lada in ci abu da mana to ba ka ci wuta yi in ka ci abin ka zaka ci wuta in ka yakin alkhairi da shi kuma ba lada amma ba zalibi ka ga gara wannan me yasa ba zan ban musu ba ka kara wai hudun shi karfi in ka ban musu ka kara wa yahudu karfi to shine Allah ya ce ya mahaqullahu riba wa yubi sadaqa Allah ya ɗebe albarkar dukiyar riba ya tsine mata ba kana jin bankuna suna karyewa ba na'am to ai diba albarkar ce da Allah ke yi ai transaction din banki har abada bai kamata banki karyewa transaction din su imana ya sakari wa amma tun da yamaqullahu riba Allah ya tsire wa kudin riba albarka ya ɗebe masa albarka ya tsire kudin to sai ka ce banki kaza da banki kaza sun kare a hada banki kaza da banki kaza shi yasa muka ce ka kai ajiye kudin ka amma kada ka ce bashin banki sai ya zama dole zama menene kamar me dole kamar zaka kara aure in ka kara aure da kudin banki
to dan zahiban ma shedani zahiba san wannan shedin zahiban ma me dole a ciki ka shiga larura ba yadda zaka yi ba abinci ba abun sha ka je wajen liman liman na ma kun bashi cikin talauci bai ci ba balle baka dance maja baki fa shi ba ta kanshi ka buga dama to ba yadda zaka yi la hawla la quwwata illa billah to sai ka ci bashin banki a bisa larura jalinka ya kariye ka buga ba rance ka adashe babu don azo naka nan to sai ka ci bashi a banki wannan duk larura ce amma haka nan kawai banki su zo su kawo talla gidanka ko bashinka a ce ka zo muna ba da bashi interest din dan 2% ne ba matsala 2% ne albashi ga duwata 2% ne to shigo shigo ba zarfi ne da ka shiga sai ka tana wabce ma kudi in kai magana cewa dama ku wasu excess dues wanda dama cin ba gyara masu ruwa kan ka ce kwabo sai su cinye gidanka Allah kare da kare sa ya maqullahu riba Allah ya dibe albaka dukiyar riba wa yubi sadaqat amma Allah na sa wa sadaka albarka duk dukiyar da ake sadaka cikin ta Allah na sa mata albarka yi wata sadaka jama'a wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim Allah bai son duk mai kafirci mai saba wa Allah me ka magana kafirci a magana riba eh ai mai cin riba karin kafiri ne domin idan ba a yi sa'a ba ma sai ya koma kafirin ta yaya ta hanyar halatta riba din ba Allah ya ce wa halallahu bi haram riba ba to shi sai ya halatta riba halatta haram kuma menene kafirci ne shi sai gima ya cewa ya kare sai da cewa wallahu la yuhibbu kulla kaffar ala uzrimi fa'al asim fa ala uzrimi ma fa'il duk siyar ne na mubalaga a cikin sarfu amma tuna karu in ka dora su kan mizanin sarfi duk siyar ne na mubalaga Allah bai san duk kafiri asim mai sabon Allah hadisin Jabal Abdullahi ya tabbata Bukhari da Muslim yace la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa muakilihi wa katibihi wa shahidihi wanda ke cin riba Allah ya tsine mai ni ko na san ko baban ka tsine ma ka lalace me cin riba Allah ya tsine mai ba ka cin riba amma ana ciyar da kai shi ko ga karatun ba eh shi mai cin riban yake daukowa sai ya baka sai ka ci kuma ka sani kai ma tsine ma kai ba kai ka ci riban ba ba ciyar da kai riban ba cewa ka rubuta kai ma ka cin riban ne iya ka rubutu to ba ka rubuta ba kai ma tsine ma ba kai ka ci riban ba ba ce da kai riban ba ba kai ka rubuta ba amma kai shaida ce kai shaida ce ina yadda na shaida to ka shaida tsino Allah yasa wannan hadisi wannan Allah sallallahu alaihi wasallam yace riba tana da kohobi 73 70 da na aysaruha an yanki harjul ummahu karami a cikin zunubi na riba riban mai karamin zunubi shine kwatankwacin mutum ya zare da uwar shi na idan kai zina ko da waye ba laifi bane ba to sai da uwar shi wanda bai halatta ko aure ne ma ya aure ta to sai zinan da ita to wannan shine karamin laifin a cikin laifukan riba sai ku shiga ta tayin ku wannan hadisi manzo Allah ce ba alƙiyawa za ta tashi ba su kowa ce riba ce ya rasulullah ya haka yace in mutum bai ci ba ma uwar riban ma sai ta buge shi uwar dan ga ana ta yawo ana ta mutane tallar riba ta koina ko ba kana mane ba a ce ma ya kaza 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 ai malam wani ma ya ci to malam wani ya ci ko malam wani ma har riba ban malami ne kuma ya ce za a ci
to babban malami ne aka je lahira in za ka gan shi ne babban malami yana cin yabu da yabarka cin tsomowa Allah ya sauwa innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atau zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun Allah ya ce innal ladina amanu wanda suka imani Allah sa da mu cikin su amin wa amilus saliha suka aikata kyawawan ayyuka wa qamus salata suka tsaya da sallah kan lokaci wa atu zakata suka ibada zakka lahum ajruhum inda rabbihim suna da ladan su sojin Allah ma da cin su wala khawfun alaihim babu tsoro akan su wala hum yahzanun ba su bakin ciki ba sufufi ne ka kawo sufufi ne ya yana yan na'am a zahiri ba a zahiri sufa hudu ce amma hakika ai sufufin ba su girgo innal ladina amanu daya wa amilu salati biyu wa qamu salata uku wa atu zakata hudu a shikenan ko a zahiri kenan amma ka koma wa amilu salihah ayyuka nan ne salihah sana da yawa abinda ya take gaya ma shine ka dora rayuwarka gabaki dai akan tsarin Allah subhanahu wataala an gari karatu shi musulunci gaba dai ne ake yin sa ba a yin sa ba irin ta bature bane ba wai shi bature cewa yi a secularism secularism shine ba ruwanka da addini a ma'aikata ba ruwanka da addini a kasuwa an gane ba ruwanka da addini a auratayya rayuwarka da addini kawai a masallaci ko a coci to wannan ya dace da kristanci amma bai dace da musulunci musulunci kam ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan ku shiga musulunci ne gaba daya from A to Z ba zai dake cewa Z ne in ka ce Z to ka Nigerian tadda tunan can kuma from A to Z ma'ana komai na rayuwarka sai ka tambaya Allah shi ai daidai shiga bayi fa sai ka tambaye da ake a musulunci ka san ko bayi duk duniya ba inda ake zuwa kan dole sai bayi to garba ji wanda zan je yawo bayi ko zan je shan iska bayi dole ki sa yi kuma kana kuma wasu ke hito to amma sai ka tambaya shari'a ta ce ai to sai shi bature shi ya riga ya rasa lahira so ke kama ka rasa lahirar ka amma jona karatu sai ce ma kage yanzu muna magana ne politically kada ka kawo mana addini cin abin we are dealing with politics this is politics ko ga karatu ba eh wai wannan siyasa ce kada ka kawo ga addini a ciki dan menene suna democracy government of the people by the people for the people kaji kabara kabara shi mana democracy kabara shi to malam ya yi democracy ana yi ne kan larura dan ma la yudraku kullah la yudraku julla abinda ba za ka iya samu baki ne ba ka bar shi baki da in muka bar musu siyasa din so ai zasu yi na'am har na za su yi kuma sai aka bar doka an hana sallah kuma aka ba yawa daga gare karatun
shi yasa to sai a shiga ayi amma sai a kokara islamizing islamizing gogoran hali idan cikin barna dari kai islamizing din guda biyar ya gani an rage wani shi ma yazo islamizing din guda goma ai menene an rage don gare karatu da kyau ba hana shiga siyasa ba democracy ce wacece autocracy kuma wacece ya ce dai kuma musulmi wato lokacin kuna da duhun kai kan duhun kanku sai ku tare wuri guda ba siyasa kana ko ina ku shiga kuna wakili a shiki duk inda ta fadi shikenan ba matsala idan ku shiga jam'iyya ZUP ko kuka shiga jam'iyyar GCN to yanzu duk wanda ya ci a cikin su na wane ne musulmi na da bakin magana ciki maza ku yi tabbakar da ajenda ɗinku a ciki amma akwai duhun kai duk sai ku taru gehe ɗaya in gehe ɗaya ta sha bugu dukun fadi wanda ba ku cikin ta ta samu mulki kuma ta gasa muku aya a hannu kuma sai ku tura mutanen da ba su da aqida wannan dan ba su kudi kana ce ma sha Allah da ku sa hannu na goyi baya ba aqida bai san kimar kansa ba bai san kimar addinin sa ba bai san kimar al'ummar sa ba so shi abin da yake shi kudi ka dinga kallo su ake tashi suna magana musulmin ne na'am ba ku kallo ne ku ba ku duwa ya musulmin in kadan ke tashi su magana arne sai mike awa da yana turunci yana kokare kawo ma bana bara yambe da bara bana shi musulmin yana nan yana gingedi ko ba ku kallo Tuna ga yar ga bacci ma. Sai ma ce doya, please support. Me aka yi shi mai masudi ba. In man da yan kalilan, akwai yan kalilan cikin musulmin, dan ba tare zama dewa. Akwai yan kalilan wanda sun san abin da yake su. Kuma suna jaje cewa gogonan hali. To dole a san cewa shi musulunci tsarin rayuwa ne baki da. Shi sai amilu saliha kaga yake ne wurin innal ladhina amanu wa amilu saliha wa qamu sala wa atu zakata law minni ajr min rabbi suna da ladan su ji Allah malicin su ko la khawfun alaihim babu tsoro gare su wa lam yahzanun ba su bakin shi ba sai ce ya ayyuhal ladhina amanu ya kuma su imani ittaqullah ku ji tsoron Allah wa dharu ma baqiy min ar-riba ku kyale abin da ya rage na riba in kuntum mu'minin in dai kuna da imani dalilin saka wannan ayar wa sahabbai ne daga Taifa suka ba wa ansu sahabbai daga Bani Mughira suka ba su bashin kudi tun cikin jahiliya kaga an gina bashin akan menene akan riba ko su biya su ba har aka zo musulunci da aka zo musulunci da suka tashi biya sai wadansu suka ce a to ai da rabon mu za ku biya mu me suka so musulmi ne da Banu Amr ne da Banu Mughira sai Banu Mughira suka ce a mun san akwai riba amma ka musulunci ne wannan yanzu da mu da kudu musulmai ne ba mu gana riba sha abu mai dawa kaya sai wajen gwamnan Makka wanda manzo Allah ya sa gwamnan Makka Utba bin Usayd kan da ke fito makkata da manzo Allah ya kwana 17 a makka da ya komai kan kama da zai tafi sai ya samu wani matashi dan shekara 19 Utba bin Usayd jikan wakili na makka a shekara 19 matasa na huji kai 19 ma kana nan kana da mutane abin kudin makaranta shi ya riga ya kai ya kai nauyi a musulunci yanzu da wakilin manzon Allah a Makka so da rigima ta taso zaka ta wajen shi
yace a to ai mun san musulunci ba faɗa magana da ka bari ai ka manzon Allah Madina kan su je Madina aya ta soka ya ayyuhallazina amanu ya kuma su imani da banu mugira din da banu amru din ittaqullaha tuqzuru Allah wa dharu ma baqi min ar-riba abinda ya rage na riba tushi dai a bar shi babu babu kar ansa in kuntum mu'min inda kuna da imani su ce ya Allah mun bari aka masu imani suke azara kace Allah ya ce annabi ya ce sai ka bari in ka ce to a ai wannan dai yayi abin nan to kaga lokacin nan sai a tare ga wai sai a tare ga ba to a tare ga gaban naka ne kenan duk wanda ke cin riba bai da imani don ka sharadi bai da imani Allah ka rubuta kare sa sai Allah ya ce fa in lam taf'alu in kun ki aikata haka dan ku daina cin riba to fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli ana muku shela bi harbin kalli kalmar harbin nan nikira ce kuma arifa ce na'am ma'ana da wani yaki na musamman bayan yaki da kun sani ba yaki na musamman min Allah wa rasuli duk wanda ke cin riba ya tanadi yaki na musamman da zai da Allah da manzon Allah Allah jikan Sayyid Qutb Sayyid Qutb Allah jikan sa da rahama amin me fi zilal alquran yace sharrin riba da yakin da Allah ke yi da masu riba shi ya hana duniya zama lafiya a yau ga dai kudi kamar hauka wani na da trillion 7 wani na da trillion 10 amma duk duniya zauna lafiya ba zauna lafiya ba tun sa shankali yake in an ga dama kawai mutum sai a America mutum kawai sai ya tudu bindiga sai ya kashe mutum 40 sai ya kashe kanshi sai ya bar rubutu a kasa karen shi ne ya bata mai rai san duba juci sai ga saka takarda wai karen shi ne ya bata mai rai to gare ta lahira kawai duk wa huta amma sai ya dubi abokan tafiya to sai ya kashe mutum 40 shi ma ya mutu karen kuma yana rai duk bala'i ne na tsarin jari hujja kuma shi saka kasar nan ma ba ta zauna lafiya ba yau tsarin jari hujja ne yau ma da tsarin jari hujja yau shi mutum zai shekara 6 a primary 6 a secondary nawa kenan 2 a diploma sha nawa na'am 4 a degree nawa 16 ko 18 kenan ko daya service na'am uku a neman aiki ya ma sama da wiki ko 20 na to duk wannan shekarun ba yayi su ne wajen karatun to sai wai sai a dauke shi aiki sai a bashi 40 amma wani wanda ko turancin minti 15 ba zai ma ba shi kuma sai a rubuta ƙarya a ce shi ne ya ci zabi don shi ake so ko ba shi ci ba sai a wata sai a bashi miliyan 10 miliyan 10 adalci ko zalunci wancan da ya shekara 23 yana wahala aka bashi 40 ko bai ci Allah ya saba Allah ba zai saba na'am ba nan zai baka haushi ba sai ka fara aiki kana nan shekara 23 ka yi shekara 35 kana aiki hadaman 35 da 23 na ka samu yawa haka saura bi ka kai 60 to sai ka retire to kan kullun ka yayi to in ba sa kai ba sai ka mutu kullun fa da zabi ka ba fa kyauta ba kullun ka ne fa cikin albashin kake tara shi wai ka aje a baka abin ka shine sai gagara sai ka mutu kila a samu kuma za a samu nawa za ka samu abinda za a baka ba mun ce wani can miliyan 10 wata ba to kai ba za ka samu shekara 35 kai ba ka miliyan 10 ne shekara 35 tsarin mene ne jari hujja capitalism mutum zai je office bai za office sai 10 na safe
gidan shi AC ne, motar shi AC, office AC. Hatta jaridar zai karanta bai saye da kudin sa. Da kudin mu ake sai mai. Toilet paper. Wanda zai fita majira bai sayar kudin ajin sa, da kudin mu ake sai mai. Wanda zai sha, da kudin mu ake sai. Komai ko tari yayi da kudin mu za a biya. Kawo jona karatu? Sai zo ofis karfe 10 na safe. Zuwa 12 ya tashi. Inda mata da gida ka sallama sai a ya je aiki ya dawo ya gaji. Ya gaji. Awa biyu. Me yi? Signing ne dinga yi fa. In ma ya yi kenan. Ya yi signing. Ya yi signing minti 10 ya karanta jarida awa biyu. Ya ta gida. Ya tashi aiki. Ya ja kaya. Kai kuma malamin makaranta. A gwadu ma ji ba laika. An ta hadiru fi sa'atin sabi'a wa nisfu. Wajibi bakwai zarabi kana baki aji. Wajibi ne. Kuma a tara ma yara 120 a gabanka. Kuma kai ka za a kwai masu komai. Don kare babban makashi wanda zan komai. Ka za a kwai masu English, Maths, Geography, Social Studies, History, komai za a kwai masu kai. Kuma a haka da yake mu ma muna cutar kanmu da kanmu in mun masu duba muka zo duba ka kuma mun ma barazana kuma eh masu duba su ba barazana eh ja to ai nan wani ai kaga this should be past tense a kasa present continuous tense mu da muka aiki ba kuma ka aiki ba kadon barazana maimakon a gode mashi a yabe shi in nan gyara ne a mai sai a nuna mai masu komai ba kuma ba zai tashi ba sai karfe na to kaji kuma kullum sai ya zo haka nan har juma'a shi ba godiya ba yabo amma shi wancan matsi yashin mai awa biyu a ofis an gane shi kan ma ya sauka dukkanin shi an tuwar ya ji aladinsu in zai sauka gobe to tun yau garam sai jiri miliyan 150 to wannan duk shine tsarin riba wanda Qur'ani ke fada da shi shi yasa ba sa bi tsarin musulunci yana bi tsarin musulunci ya ka gani adalci ne kowa zai ji daɗi ba wanda zai wahala to ba su so Allah ya sauke Allah ya ce menene fa in lam tafalu fa'adalu bi harbi min Allah wa rasuli in kun ki bin tsarin Allah ku da cewa to ana muku shela za ku yi wani yaƙi da Allah da manzansa ni ku Allah na burge ni duk wanda ya yaƙi Allah sai Allah ga bayan shi din da ke burge ni kenan ba za ka taba ya kashi ka bayan aya waye ga ina da ka yaƙe shi sai ya ga bayan ka shi Allah sai Allah ya ce wa in tubtum in kun tuba kun daina cin riba falakum ru'usu amwalikum uwa kudin ku ta ku ce ba mu ce ku kawo ba capital ɗinka na'am jalinka naka ne riba ne aka hana ka ci kana da ikon mallaki capital kana da ikon mallaki asset ka mu ce na karatu kana da ikon duk wannan la tazlimuna wa la tuzlamuna kada ku yi zalunci kada zalunci to sai mu dawo cikin mu yanzu riba na wa mutanen mu ke ci a kasuwanni na'am ga buhun shinkafa 25,000 ko in biya biyu ne 30,000 in biya uku ne 35,000 ba ka ke yi ba masu ba da shinkafa na wuntu akwai arziki cikin su ku ba na amsa musulmai ne walidin wa ma walada a musulunci duk abin da ka sanya mai farashi biyu ka zama riba kudi hannu 10,000 bashi 10,000 da naira 50 riba ne ana nan ana cusa mutane kuma cusa mutane kuma mangala yin su ba kuma ku masu ansa din idan mutum ya kawo yawa ansa bai kawo gobe ansa ba ba dole bari ba amma da yake lalace ta samu mutane mutum zai sha bashi buhun shi ka 10 sai ka tattaba zai biki ne
ka kodai biki za a yi in dai bikin talaka ne irin namu mai kawo gina mu shiga goma gaskiya ba biki zai ba zai ansa ne sai je ya kariyar a ba da saiwa ba ya kariyar amma kamar 25,000 kisa sai da 20,000 lissamin 25,000 su goma nawa kenan duk hasara hakan shi ta hasara ba garba da yi to kudin shinkada sai da bai zai da su sai banza sai wofi a kawo takami 75,000 ya saya a kawo yadi daya dubu akwai yadi daya kanuna manan nan yadi ne wa malam wani ko 10,000 nawa yadi daya yadi daya aka kawo mun talla yadi daya wani ko 17,000 18,000 na ce ban ga karatun ba wai complete linki na ko ya ce yadi da na ce to yadi ne zan saya aka ce hudu zan saya na ce ni nan aka ce eh to an yi kwanza ta kudi ne yi ba su yi wannan ba yadi dan Najeriya bane ke kashe shi kenan Balarabe in ya fi kowa kudi a ƙasar su wannan jalabe din ce Bature ya fi kowa kudi a ƙasar su wannan shadin ne da coat da necktie ya ƙara gaba amma shi dan Najeriya dan ya yi abin da bi ƙarfin shi sai an shi buhun shinkafa goma sai sai wannan yadin ta 17,000 yari da sai ya sa ya zai takamin 75,000 ya buga kawa sai ya kawo hulan nan ya kawo ta 75 ko nawa ake jamura sai sa taka ya ci bashi ya sai mota ya saka shi cikin wahala ba garba dalili yawa sai ya waje yan mata kuma ana haka da mota ana haka da ki haka da ki sai mamaki I wasn't around yesterday what happened was I went to England that was last week is it Monday matsaya shi ko jirgi hoyi ta baga biyuwa Allah ya sauye sallah shi mai malam in kana bu usratin fa nadiratu ila maisara wa an tasaddaqu khayrun lakum in kuntum ta'lamun واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون الله يجعل إن كان ذو أسرة إن ونوه بي باشي ما أبو شم مسواني فنذرت إلى ميسرة أصور على مسوى يا سامسوجي wa an tasaddaqu khairul lahum kai kuma ya he mai shine mai alkhairi a gare ku ka zama sanin jiko mai ku a kara mai kudi tunda zai biya ba kan lokaci yace wa in kana zu usratin in dai an san yana cikin tsanani bai da halin biya ne to fa nadhiratun a saurare shi ila mai sara har Allah ga bashi sauki kai wa an tasaddaqu ma khairul lahum kai kuma ya he mai ya kanku alkhairi tunda Allah shi ya baku an gare karatu in kuntum ta'lamun da kun sani ne da ka sani in ka ba mutum bashi ya kasa biya don ba da shi da ka yi mai don mene ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Buhari ya ce akwai ba wa Allah mai kudi ne ya kan ba mutane kaya bashi ya kana to idan ya ce yaran shi zai su biyo bashin da ake bin mutane sai ya ce musu to duk wanda kuka je kuka samu bai da shi fata jawazu anhu ku doke mai kafa la Allah an ya tajawaza anna don kila mu ma Allah ya daga mana kafa to sun zo ba ka da shi sai su daga mana kafa wannan Allah shi yana mutuwa sai Allah ya wani ne eh me daga talaka kafa yace to mu ma wani daga bai kafa Allah azan shi aljanna sai wa anta sadaqa ghairu lakum Abu Katada al-Ansari sahabin manzon Allah ne ya ba wani mutum bashi kullun yazo gida biyan bashi sai mutum ya ce abishe bai na
da yayin sai shi gida je boye ranna abuka tare da na zuwa sai samu yaro dan karbi kamar na shekara uku kaza yaro karbi shi bai iya kariya ba to kai na mamu kace da ciki sai na ciki sai na ciki je kace na kace a naji yana cewa in ka zo a ce dena sai abuka tare da dagin buri ya ce wane naji kana ciki ka hito sai ya hito haba ya miki aka rahe sai ke ta boyewa ce wallahi ban da shi ne ya Allah anta nusr tsakanin ka da Allah baka da shi ce wallahi ban da shi abuka tare da ansari sai fashe da kuka ya sami rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa duk wanda ya yafe wanda bai da shi au maha anhu ko ya rage mai abin da yake bin shi an fa jaka ru kana fi zil arshi yawm al qiyama zai shiga karkashin inda Allah shi gobe kiyama na yahe ma kaji sahabbai masu aiki da karatu mu kuma masu jin karatu ba aiki illa mar rahimar rabbuka wanda ce bari ka ga malam bari malam ya ga wannan karatun jiya wallahi sai ka ban kudi wani ma ya zo bin kudin ma sai dinga daga murya dan kowa ji ya tonon siriri Allah ya sauwaye kai dai bawan Allah kada ka ci bashi sai zama dole dan bashi bala'i wanda Allah kullun zai addu'a ci Allah ka kiyaye ni bashi Aisha ta ce ya rasulullah wahi min kudi kullun sai ka sace yace a Aisha in mutun ya ci bashi zai kariya zai alƙawari ya saba amma mutanen mu yanzu rashin hankali mutun sai dinga yawo ma yana neman da ke bar bashi in ma Allah bana kudin banki da zai dauke mai bashin shi da ke mai shawo bankin sai je can ko wa ka guje ba eh liquidity ko liquidation to kaji ni masu sunan shi ba je ku masu sunan shi ku eh aja liquidation ninka Allah sauki Allah ce wattaqu yawman ku ji tsoron wata rana ce turja'una fi ila Allah ran da za a maida ku ga Allah Allahu akbar ran da za a maida ku ga Allah ba ran da za a koma ga Allah ba maida ka za a yi dan kai zaka ji kana cewa ban zuwa to wallahi ban zuwa to maida ka za a yi kai da ta kare ai wa'azi kana ka kare malaman nan Allah su ma dunya ta da masa yunwa wa yunwa da ma kai kallari da kyau malamu tala kai da gani na kai labarin yunwa na'am babu aiwa dan kanka ake gaya ma bawan Allah so ake natsira kai ma ka tsira amma da ta jin haushi malaman nan duk sun sa mutane ido wallahi wai dan riba office ma da ke samu duk suna neman sanan mutane kaji wai riba office da ihsanin office da alherin office kai yare duk haramu ke ci kamar dai da shi tun yanzu kai ka zo na lafiya in kuma Allah ya ce zaka kudi wallahi sai kai ko baka ci sisi na haram ba sai kai dan kuma Allah bai ce zaka yi ba ga macin riba office din da alherin office din da ihsanin office din ka muta talauci guda nawa kai masu cin riba office je ina suke yau da yawa suna nan da rai amma ko ke ke mutum baya da shi kuma ga sunan ba kuma zurbin nana duk abin da ka tara kuma ya kare ka za ka ci halal ka ci halal su kudi to rani gidi rani zani in za ka yi su har ga rubuta tun lawyer mahfuz kuma sai ka yi su Allah ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin sanan za a cika kowace rai ma kasabat abinda ta aikata wahum la yuzlamun babu zalunci ranar kiyama in ka ga daidai kai kai daidai in ka ga ba daidai ba kai kai ba daidai ba ba cuta ba cutawa jama'a wannan aya ita ce ayar karshe da Allah ya saukar alqurani daga wannan ayar Allah bai karcewa
bihimba haman dhala kwa dunia dakani wani ayah dabutu man dhala kwa natara ni daka soket da wani ayah wataku yawman turja wani fi ila Allah wajizu urani za mera kuga Allah ashe man dhala ya kusam kumaga Allah vena kwa natara hai ya kumaga Allah baad nasa kubayanta ukariki ya tatakyo danta ya sheka wazi wani ayah imba amutu ba za amutu kuma wallahi idan mutum yaje ba a daidai ba ka kuskure kaje lahira ba a daidai ba I'm very sorry for you za ka gane cewa shayi ruwa ne Allah gara cin yanzu ka bi Allah kawai dole gida ta yi mai in ta ki Allah ya san buta ce sai Allah ka mu gobe insha Allah ta'ala sai mu ci gaba kuma amsa tambayoyi gidan ne mutar Ramadan insha Allah yau zamu raba taliya sadaka da aka tashi mutane su shiga layi an fice wannan banda tuririniya mata su jira ya sallame maza su ma su shiga layi za a ba su taliya su ma Allah ya samu dashi zan yi dokar 6 Shawwal bayan gama azumi wato washigarin sallah zaka ya tashi da 6 Shawwal washigarin sallah ba laifi bane ba amma da zaka dan hakuri ayi shagugular sallah sai ka ci gaba yafi domin kwanukan sallah manzo Allah ya ayyam akli wa shurbin kwanuka ne na cin menene abinci da sha abin sha amma shi wannan amma ka tashi da shirin nan ba haram bane ba da zaka dan bari sai kila ayi sallah yau gobe to jibi sai ka tashi da azumin da yafi insha Allah ta'ala wannan yace yana roƙon malam da ƴan majalisi da su taya ni addu'a a cikin wannan wata mai albarka da ya bani ƴaƴa na ƙwarai na gari masu albarka da su da duk masu nema gurin Allah to dukkan mu Allah ya ba mu ƴaƴa salihai wanda suke da ƴaƴa Allah shirye musu da su wanda ba su da su kuma Allah ba su masu nagarta akwai wata baiwa Allah ba ta kira ni a waya tana roƙon Allah sa ta cikin addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da samun aure wanda za ta aura dindindin har tashi alkiyama don ta yi auren farko ya mutu ta yi na biyu ya mutu kuma an tabbata babu laihinta shagantaka ce irin ta ƴan iskan maza masu aure saki irin su ta haɗu da su ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ta dan jariri ne ya rasu tun a cikin mahaifiyar shi kafin a haife shi to shine mahaifiyar shi ke tambaya shi ma yana cikin wanda za su ceci iyayensu kuma yana cikin yaran da suke a makarantar Annabi Ibrahim alaihi salam ni ban sani ba ko ba jiwa malam bai san amsar ba yawa wanda ya ce ya kamata mutum ya ce yi min kaza dan alfarmar wannan wata na Ramadan ko dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko dan darajar alqurani ko dan darajar iyayenka to dai guda ne kawai ke dai na wannan darajar alqurani to me shi qurani ya ba halitta Allah bane ba siffa ne da Allah magana Allah ne amma duk sunna shi halittun Allah ne an gane ko ba roƙon abu da halittan Allah manzo Allah halittan Allah ne wata Ramadan halittan Allah ne iyayen shi halitta menene amma qur'ani ba halitta Allah ba siffa ne na Allah mutane ba su ganewa ah shin zumun Allah bai da daraja ne kai kace ba ki kai bai sare danyen kashi manzo Allah na da daraja amma bai koyar da shi haka ba ba shaka turo ya koyar ba to bai koyar da haka ba sai me kuma ko ka fi shi sanin darajar kanshi ne da yana halatta shi to jama'a in za ku yi addu'a ku dinga roƙa da daraja ta ya faɗi haka ne ta faɗi ba amma daraja kam ai kowa san yana da shi ko ba mai daraja shi ma cikin halittar Allah kowa ya yarda da wannan amma ka gane addini ba mulan ka bane ba sai abin da manzo Allah ya koyar shi ne addini Allah ka samu dashi Allah ya gafarta mana zarbanmu nasrafa na'am
Allah shirya da mushi na dini Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya cewa mun kuminta ya nuna mana ƙarya ƙarya cewa mun guje mata wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da azumi mai albarka abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfin sa Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada ma hasada da makirci masu makirci subhanakallahu wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi